assalamu alaikum. Mu mutanen Barna ta Kudu ba kowa ne zaɓin mu ba illa wanda ya cancanta ɗan ƙasa, ɗan gari, ɗan jiha. Wannan ba kowa bane illa Alhaji Idrisa Mamman Dirkwa, wato sanatan mu na gobe da yardar Allah. Shine cancantan mu kuma shine wanda zamu sa a gaba mu tabbatar da cewa ya je sanata ba dan komai ba. Shine zai bunkasa makarantu, zai bunkasa asibitotukan mu da kuma mazaɓan mu da kuma local government din mu. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimaki Borno, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya taimaki Najeriya gaba daya. Allah ya ba mu shugabanni na gari. To assalamu alaikum Jibiyu. Ya ko Ramburu gida na boku sabila. Alhaji Idris Mamman Dirkwa. Mun boku cani botan zai lafiya. Bota wutu imi, bota wutu makaranta. Musamman wanki kan bo sabila kan bocani. Kam yan botan gamsira. Ta ɗaya ta kuyimbuwa. Bo ɗaya can jinatin mu da kafilti da fari kan buwa. Anita a kowa da kowa. Biyu kwaya bayo shani. Buhari kamar kan bo sabila 2023 kan bocani. Kam yan bocani bota wutu ci gaba sosai ko kutan zimburu. Chibok, Goza, muna kira gare ku. Kun sani cewa makarantunmu ba ma da kujeru, kana kuma asibitocinmu babu magunguna, sannan kuma ba ma da hanya. Wannan dalilin yasa nake kira gare ku da ku fito mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewa mun zaɓi ɗan ƙwarai wanda zai share mana kukanmu. Domin zaɓar Honorable Alhaji Idris Mamman Dirkwa domin tallafa mana ta bangaren bawa matayen mu hannun jari sannan mu kuma samarinmu ta bangaren samar musu da ayyukan yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful, may goodness and mercy shall follow you all day of your life. We tested and trusted and achieve you more effort toward the movement, development, the people of Borno Sound. You contribute a lot, sir. Honorable Alhaji Idris Mamman Dirkwa. Al'ummar Barna ta Kudu mu fito kwanmu da kwarkwatanmu domin kaɗa ƙuri'unmu ga mai taimakon al'ummar Shani da Dambuwa da Haul, Honorable Alhaji Idris Mamman a zaben 2023. Salamu alaikum, na gozo. A wuftuɗa da maga zaɓe Mamman Dirkwa. Mamman Dirkwa mutum ne ingantacce, jajirtacce, wanda zai kawo mana mafita a wannan zamani, a wannan rayuwa tamu. Gwaza da Chibok, kada ku manta sunan bawan Allah nan, Honorable Idris Mamman Dirkwa. Shine namu kuma shine mafita a gare mu. Wakilin al'umma tafiyar ka na shirya. Mu an sau dan Borno muna tafiyar ka ba.